maulidi babban sannan nan gamanan cike kuma ta kusa ranar sallah in aka buɗe Aisha mai tata na waka yayi tsaye ga annabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad ya Allah alhamdulillah kowa tsaya ga annabi Muhammad bajin kunya a duniya bajin kunya a lahira kuma za ki talauci a duniya kan nan bai kuna a lahira mu kan kuna ga kuna tsaye ku gani mu dai tsaya ga annabi Muhammad ga annabi Muhammad maulidi babban sannan nan gamanan cike kuma ta kusa ranar sallah in aka buɗe Aisha mai tata na waka yayi tsaye ga annabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad ya Allah alhamdulillah da ka bani basira sannan yake annabi mun tsaya ga annabi Muhammad ya Allah don Allah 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 sai mun ci ta ga mai mata da mutana mamma mun ta kama su bin ka annabi mun tsaya ga annabi Muhammad bari in zauna ƴaƴan ta ya fi sunnabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad mu dai muna ga annabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad mu dai muna ga annabi Muhammad komi ka gani a cikin Qur'an in Qur'ani ne ya faɗa wannan yana ga annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu mun tsaya ga zancen Qur'ani mun ka tsaya ga annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu kayan alama man shata ina muka yin sallah daula inda sallan maulidi ce mu taru masallaci mu faɗa mu dai muna ga annabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad mu duka muna ga annabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad kowa tsaya ga annabi Muhammad ba ya jin kunya a duniya ba ya jin kunya a lahira in ya tsaya ga annabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad mun je laɗe babban bango don kaumuna ga annabi Muhammad mun tsaya ga annabi Muhammad sai yara na ku buga mani kas amma ba kiɗan ka da yan nisa ba a yin kiɗa a cikin wa'azi domin wa'azi ne na ɗauko sai da yara su yi manta fi mu da muna ga annabi mun tsaya ga annabi Muhammad duk annasuwar da mutum zai duk alherin da mutum zai komin tsallan da mutum zai inda yana ga annabi Muhammadu baya jin kunya a duniya baya jin kunya a lahira mutum yana ga annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu ko suna shakkan nan na duniya duk alfarmarsu ga Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu ga waliyan nan na duniya duk alfarmarsu ga Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu haddasa daukan nan na duniya duk alfarmarsu ga Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu ya Allah don Allah Allah ka gaza wa dangin nan namu masu tsayawa annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu dai muna ga annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu bari sai da sallah maulidi in ka ya fito yara ne sun kayin kuro da kiɗan ganga sai inda ka da kiɗan gangan in sai ya banka annabi Muhammadu mun tsaya ga annabi Muhammadu
ci kan kusa ku tafi kaɗan kaɗan mu kan muna ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Mun yi randuna domin taro dukkan mu musulmin Allah ne kowa na ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ya Allah don Allah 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 manzon Allah ba duniya ba ko ga kiyama ka saka mu ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ya Allah sanya min dace ya Allah sanya min sa'a mun sadu da annabi a lahira. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Idan muka sadu da annabi a lahira ya zame saduwa ko ta alheri mu dace da annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ya Allah dan Allah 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 samu ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Rahama sai kana ta shahe mu in mun tsaya ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Roƙon rahama muka yi dangi bayan mun gashi a idon mu tsauka na rahaman mu ta shahe shi ma rahaman shi ta shahe mu in mun tsaya ga annabi Muhammadu. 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 Ya Allah don Allah Allah ka taya wa iyalin mai shata duk da ƴan uwa da mutane na rahama ka annabi ta kai mana. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ya rahama ka annabi ta zo mana. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Sai ka ji maloki na ta faɗa ya ballo kun kowa nan gun ya tsaya ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Kai ku kada mana yara mai banga musu ma annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Yalan bai ta sa su ma annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Bayan ku yan amshin safa kuma maka ɗana ku za ka zama roƙina sai ka za ka ta gobe almajirai na mahili almajirai sun ɗauka fi faɗi sai ke Muhammadu mai sata Allah sa mu da an. Kuma ‘yan yara har da shawa duka su sayi roƙon da suke a wurin aiki Allah sa mu ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ko wanda sai fara'a ya kai ya ji an faɗi annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ba ko wanda fara'a ya kai ya ji an faɗi annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Nan kausiniyan da muke zaune ɗan ka sami kurki na mu muka tattara har kun ka mu biya muka ƙoƙarin Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Kai mu biya maka ƙoƙarin Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Ya mu je mu gano kabari na Muhammadu ya Allah kada mu lahira mu ga annabi Muhammadu. Mun tsaya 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 ga annabi Muhammadu. Nan muna tabbinka Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ba duniya ba ko a kiyama can muna jinka annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Ba duniya ba ko a kiyama can muna jinka annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Mu muna nan ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Muna tsaye ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Lallai mamman mai shata ni na ɗau babban banguna a na jingina ga annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Kowa ya ji waƙan mai shata a cikin daji ko kuma birni ya tsaya ya bi annabi Muhammadu. Mun tsaya ga annabi Muhammadu. Kowa ya bi annabi Muhammadu baya saɓewa a duniya baya saɓewa a lahira daraja ka annabi Muhammadu. Man tsaya ga annabi Muhammadu. Yo ga maulidi nan sabo
sallah ce babbar sallah janne nan haddani na da iyali na da mutane na da masoyan mamman mai shaka yau dun mula da annabi man baya ga annabi Muhammad yau dun mula da annabi mai shaka yau dun mula da annabi Muhammad man baya ga annabi Muhammad da ya tsaya ga annabi Muhammad man baya ga annabi Muhammad kowa tsare Allah Allah ne ya yarda da annabi annabi ne baya jin kunya a duniya baya jin kunya a lahira in ka tsaya wa annabi Muhammad man baya ga annabi Muhammad ni na san Allah Allah ne shi ya ni shi za ya bada ni kamna ta kauna a zuciya kamna ka annabi Muhammad man baya ga annabi Muhammad ya muna son ka annabi Muhammad man baya ga annabi Muhammad ina tsoron Allah sarki ina son ka annabi Muhammad man baya ga annabi Muhammad ina tsoron Allah sarki ina son ka annabi Muhammad man baya ga annabi Muhammad